أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تقسيم الفعل باعتبار زمنه kasuwan aiki ta hanyar kula da lokacin aikin ma'ana aiki ya karkasu ta inda aka lura da zamanin aikin to don haka sai mu lura da wani zamani ne ake aikin sai mu gane adadin ayyukan to mu je fi'ili da ake kiran shi mali ka gan ɗauko kashi ɗaya daga cikin fi'il kenan ga misali za mu faɗa jaral kalbu kare ya yi gudu kalma nawa kalma biyu na farko menene jaral na farko aiki na biyu menene suna to sunan nan na biyu me yake yi me yayi suna na biyu shine kalma na biyu shine yayi aiki ko Aiki. menene aikin shine gudu na'am yaushe wannan gudun ya kasance gudun ya kasance a lokacin da ya gudu a ya riga ya gama ya yi gudun yau kafin maganan ai an riga an yi gudun kare ya gudu to shikenan dan haka lokacin da aka yi gudun nan ya wuce lokacin da kai magana na'am shine mali ma'ana ana auna sanda kake maganan na'am da aikin shin sanda kake maganan aikin ya riga ya faru ko yana kan faruwa ko bayan maganan naka zai faru na'am to shine abin lura to mu je karatu sai wakafar rajulu wa kafar rajulu na'am mutum ya tsaya na'am kenan ya tsaya din madalla to tunda ka fahimci wannan sai mu je a na biyu a na gaba kai shine da al kitabu ba alkitabu littafi ya bata to na'am yace daqatis sa'atu agogo ya buga kamar da hakan ce kalan ba alam din agogo ba kenan ko alam to shine dakka na'am to mu je gaba da'atil bintu yarinya ta zo ko ka ce ya ta zo na'am badatil dajajatu babatu dijajatu kaza ta yi kwai na'am yace al-qawaid to ga ka'idoji nan zamu faɗa sai a rike domin shine kan karatun na'am mun dai a misalai mun misalta maka abu kwara daya na'am ko na'am to kwatance daya ishi mai hankali idan mu za mu kara haka a nan a bayani za mu ce babatu dijaja ita ne na kalman karke ko na'am to kaga kalma biyu ne akwai babat akwai dijajatu dijajatu ismi ne babat fi'ili ne wane wannan aikin shine dijaja shin yaushe ta aikin da maganan da aka ce babat da yin kwan wanne ya riga yin kwan ya riga sai da ta kwai sannan aka ce babat na'am kwarai da gaske an gane na'am kenan ya zama ya wuce magana dan haka fi'ili ne mali na'am to haka sauran ayyukan na'am cewa da aka yi bi itibari zamanihi lura da zamanin aikin to ainihin lebur din wajen tsayuwa a gane sa gaba yayi ko baya to tsakiyan wajen tsayuwan shine ita sanda kai maganan ake lura na'am aikin ya wuce maganan ne an gane bi ma'ana kafin kai maganan aka riga aka yi aikin to kaga ya wuce maganan kenan sai da aikin ya faru sannan kai magana dan haka ya zama mali ko aikin ne ya zo bayan maganan to ya zama mustaqabali ko kuma a'a lokacin da kake maganan aikin yana gudanuwa to ya zama mulari'i an gane to duka mulari'i shi ke lura da tsakiya da gaba mali ko baya saura ɗayan shine amari to za mu zo kan shi to mu je karatu ka'ida alfi'il mali huwa kullu fi'ili mali shine dukkan wani aiki yadullu ala husn da yake a to kullu lafzin dai na'am kullu fi'ilin fi kaza to shikenan kullu fi'ilin yadullu ala husn yadullu ala husuli amalin fi zaman mali to a takaice dai kullu lafzin ne yadullu ala husuli amalin fi zamanil mali na'am duk wata kalma ko duk wata lafazi da take nuni akan tabbatan wani aiki ya faru a lokacin da ya wuce na'am to wannan kalman ko wannan lafazin sunan tafi ilmalin na'am an gane amma tun da ya ce maka kullu fi'ilin to shikenan mu je a haka na'am amma za a iya cewa kalma kashi nawa ne na'am akwai kalma ismi akwai kalma fi'ili akwai kalma harafi ba kalma guda uku ba ne to don haka kowane kalma ana kiran shi lafazi ko ka ce kullu kalimatin tadullu ala husuli amalin fi zamanin malin yudu'a hazihi kalimatu fi'il malin
dukkan kalman da take nuni akan tabbatan aiki a zamanin da ya wuce to ana kiran wannan kalman fi'ili mali. To ko ka ce kullu lafzin ya dillu duk ɗaya ne. To mu je karatu, an fahimta ko? To yanzu mun gama maganan mali. To yanzu za mu shiga kashi na biyu daga cikin kasuwan aiki ta hanyar lura da zamanin shi. To sai fi'ili mudari'i. Ga misalai nan za mu nuna. Agsilu yadayya, ina wanke hannuna. Kalma nawa ne a wannan lafazin? kalma biyu. To ba muna son mu zurfafa bane tunda nan mubtada ne. Kalma biyu ko? Na farko dai agsilu. Menene wannan? Wankewa shi Fi'ili kenan ko? Yadi, hannuna ko? Izan yadu, tunda nan muna magana ne na mubtada. An gane? Amma na gwanaye za su ce maka ko din ka gansa kaman kalma biyu ya kai 4. Agsilu din nan zaka ji sun ce maka fi'il wa fa'il ne. To amma ba wannan karatun muke ba, mu yi daidai marhalanka. Agsilu kalma ɗaya, yadi kalma biyu, yadu suna, agsilu fi'ili. To sai mu dawo kan wannan fi'ilin mu gani shin wannan fi'ilin mali ne kamar yana da nau'in wanda muka wuce ko a'a yana da wani lokaci shi nashi daban. Sai mu ce yaushe muke wanke hannun nan, a zamanin maganan ne ko ya riga maganan wucewa? A zamanin maganan aikin yake tabbata. To yawwa ina wanke hannu, kana kan wankewan kake magana, idan ya zama mudari'i kenan, ya saba da wancan. To mu je gaba. To an yi misali na ɗaya, to sauran ma haka suke. Mu je na biyu. Ina sa tufafi na. Muna wasa da ƙwallo. Muna tafiya a cikin gona. Namshi fil hukul. Yambahul kalibu. Kare na hamshi shine yambahul kalbu. Yantabihul harisu. Mai gadi yana falkawa. Shine mai gadi. Ta'akulul bintu. Ta'akulul bintu, yarin ya tana ci. Tasbalul wardatu. Tasbalul wardatu, hure tana yankwanewa, tana bushewa, tana yaushi. Kenan tana bukatar me? Ruwa. Sai ce alƙawaidu. To kafin mu je ka'ida, mun ɗauki ƙwara ɗaya mun misalta. To bari mu ɗauko na ƙarshen mu ƙara gogewa. Tazbalul wardatu. Wardatu ismi ne. Tazbalu ko fi'ili ne. Kenan suna ne da fi'ili. Kalma guda biyu, ɗaya suna ɗaya fi'ili. To muna magana ne akan mu lura da fi'ili mu san wani iri ne shi. Sai muka kalli fi'ilin tazbalu, tana bushewa. Kenan wannan aikin na bushewan yana faruwa ne lokacin da nake magana. Haka ne? Ba ya riga ya faru ne sannan ne maganan ba. A'a, sanda nake maganan abin tana faruwa, bushewan na faruwa. To dukkan irin wannan lafazin da ke nuni da irin wannan aikin to sunan shi mudari'i. Dan haka duk wani aiki da yake da lokacin shi yana irin nunin haka, to wannan aikin ana ce mishi mudari'i. To mu je ka'ida. Alfi'il mulari'u. Alƙa'idatu. To ƙa'ida za mu karanta. Fi'ilil mudari, fi'ili mudari'i shine dukkan aiki ya dullu ala husuli amalin da yake shiryarwa bisa tabbatan wani aiki yana tabbata a wannan zamanin lokacin da kake magana, ko kuma a'a daga lokacin da kake maganan dan gaba kaɗan zai zo abin zai yiwu. Kaga kenan ma'anan fi'ili mulari'i yana ko zai, ina ko zan. Don haka idan ka ce azhabu ina tafiya, azhabu zan tafi, duka ma'ana ɗaya ne, duka sunan shi mudari'i. Kenan ashe mulari'i ma'ana biyu ke da shi. Zan ko ina. Azhabu ila suq, zan tafi kasuwa. A'a, ina kan tafiya ne zuwa kasuwa. An gane? To mu je gaba. Sai zuwa gaba in abin ya dan ya ka dan kafanka ya dan tsaya, to
to sana dan kawo maka kalman tamyizi na'am ka ji wani ma'aunin shine zahibun, inni zahibun ila rabbi sai hadini. To misali dai kenan, to mu je gaba. wala budda Yace makawa babu an yakuna mabdu'a shi wannan fi'ili mulari'i dole ne ya zama an fara shi na'am bi hurufi da harfofi bi harfin dai, na'am harfi an fara shi da wani harafi guda man harafu min hurufil mudari'ati, na'am daga hurufan mudari'i. In dai fi'ili mulari'i ne kaga an nuna maka lokacin shi ko alama ɗaya, to za kuma a ƙara nuna maka wani alama nashi na biyu. Labudda kaga farkon fi'ili mulari'i za ka gan shi da ɗayan haruffan nan na mulari'ancin. na'am Menene haruffan mulari'anci? Su ne alifi, kaman akatubu, kaga alifi ne maimakon kataba ya rubuta, na'am aktubu. Jalasa ya zauna, to mu je kaga zaka ce aktubu. na'am Sai me? yace wan nunu Sai nun guda naktubu. na'am sai wal ya'u Sai ya yaktubu. wat ta'u Sai ta taktubu. na'am Ka ji su guda hudu? na'am To dan tsaya kaɗan karin wuce a gurin mu dan yi wani rawan soja a gurin. Ai faretin soja ko? Allah ya saka da Ɗayan haruffan nan guda hudu idan muka ɗauki kataba na'am ba me za mu ce? sai mu ce akatu Idan ni kenan nake rubutu kaga alifi za mu zansa. In ni ɗaya ne, na'am in ba ni ɗaya bane ba, naktu to kaji amfanin su. na'am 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 to na'am Idan wanda ke yin ba a nan inda nake magana bane a wani waje ne, me zan ce? na'am sai a ce Yaktubu, kaga yana can kenan, kaji amfanin bambancin su. na'am Idan me yin kuma mace ne fa, na'am taktubu kenan to da mace a nan ba na ce mace ba, kai da nake magana kai nake so in ce kana yi. na'am sai in ce taktubu Yawwa, kaga kai da nake maka magana zan ce takatubu, ni da nake magana zan ce akatubu, wanda ba yi nan zan ce mashi yakatubu. Idan muka haɗu dukanmu da ni da kai da wancan din sai in ce nakatubu. to in kuma su ne fa suna can suna Za mu zo wajen su Na'am. yakatubu na wannan na'am sai mun zo za ka gani shi lamirul jam'i ne na jam'ul muzakkar salim, sai mun zo za ka gani. na'am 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 Yauwa, ka dai kiyaye wannan huruful mudari'in guda hudu, ka gane daidai yanda suke shiga. Kada ni ne nike aiki in ce takatubu, to ba kaga nayi gwandama ko nayi maganan samanja, Allah ya ko ba haka ba? gaske na'am Wai zai ce ka bani sai ce in baka, ka san banna ya auku kenan ko? Ka bani sai ce ya baka. subhanallah ko shi kenan ma na gane ne yake ni To ka gan shi ne abin da ake gudu a wajen yin larabcin. na'am fi'ilul amr To mun ji fi'ili guda biyu jinsinsu ko ta hanyar lura da zamaninsu. Sai wani fi'ilin gayi nan. fi'ilul amr Wannan fi'ilin ana kiran shi fi'ili na oda, fi'ili amari. na'am na'am yace al'amsalat Ga misalai nan za mu bada. yace Il'ab, na'am yi wasa bil kurati da ƙwallo. Shi wannan il'ab za ka ga kalma ne na aiki, amma ana neman aikin ya tabbata ne. na'am kwarai da gaske Amfanin maganan ana son aikin ya tabbata ne da wannan maganan. Me ake neman ya tabbata? aikin da aka Me aikin? shine aikin da aka yi umarni To wani aikin ne shine anan amsal? shine yi wasa da kwallo il'ab yi wasa da kwallo Madalla. To kaji misalin ko? na'am Ana neman yin wasan kwallo. To kaji ma'aunin shi. na'am A lokacin da aka yi magana. To mu je karatu. sai na biyu ce addim Kiddaka, aka ciyar da musanka, mage, kyanwa, duk sunanta ne. na'am sai ya ce nazib siyabaka Tsaftace tufafinka, na'am sai ce nam yi bacci mubakiran da wuri. na'am sai ce na mahal fi sayri Tamahal, na'am ta mahal ka bi a hankali na'am fi sayri wajen tafiya. Ma'ana ka yi
ka yi tafiya da natsuwa, yi tafiya a hankali, ka yi a hankali a cikin tafiya. Yawwa kar ka rika gudu, na siya ma tafiyar mota. To mu je ajid maduga da'a maka, ka kyautata tauna abincinka. Sun kai shidan? sun kashe ƙwarai. To mun ɗauki ƙwara ɗaya ko mun saba misali da shi, Na'am. sai mu ƙara ɗaukan na ƙarke shi ma Na'am. shi ne ajid ko ajid. Na'am. Ajid shi ne daidai don lazimi ne. Na'am. Ajid Maduga. kenan ana neman tajyidul malgi, ana neman kyautata tauna abunka a lokaci. Shi ne wannan maganin take nuni da shi, haka yake. Na'am. Wannan kalmar na ajid tana nema ne da a kyautata wannan aikin, shine malgu Na'am. ko? Na'am. Na'am. To kenan yawwa, idan aka kalli sauran su al'im, su nim ko Na'am. su al'ib, Na'am. sai wanne ne? Nazib, Mahal. tamahal, Mahal. duk cikansu irin haka suke da shi. Na'am. To mu je ka'ida. Na'am. Shi yace alqaida To ka'ida fi'il al-amri shi fi'ili amri huwa kullu fi'il shine dukkan fi'ili yadlabu da yake usulu. yudulabu ne ko yadlubu, Na'am. Yudlabu wanda ake neman bihi da shi wannan fi'ilin ake neman tabbatan shay'un wani abu. fi zamanil mustaqbal. Na'am. An gane zamanin da zai zo gaba, zai gabato. Na'am. Shi ne riga ya ƙara ko. Amma maganan gashi ta riga ta zo, an yi ta, Na'am. amma tana neman a tabbatar da wani abu ne a zamanin da zai zo nan, tun daga gama magana Na'am. har zuwa lokacin da maganan abin zai yiwu. Misali kamar da aka ce il'ab bi watan shi ai lokacin kafin ai yayi wasa da kwallon ne aka yi magana, sai daga baya ɗauka kwallon sai ya fara wasa da shi. Yawwa, to ka gani kenan, to shi kenan, to haka duka suke. To masha Allah, to ai baka makaranta ka'idan ko? Au shine muka karanta? To masha Allah, Allah ya mana mu. To madalla.